nam Allah ta'ala yace wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi thumma idha da'akum da'watan min al-ardi idha antum takhrujun. Wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi, daga cikin ayoyi da ake iya gane Allah ta'ala ake kuma tabbatarwa shine mahalicci mai ikon yi komai. An taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi, tsayuwar sammai da ƙasai guda bakwai ɗin nan ba taɓa rawa ba, ba su taɓa gizawa ba, ga ba taɓa ganin ginshiƙin da yake su. To iya wannan in ka kala alamomi ne za ka iya gane cewa lalle Allah al-Qahhar. Summa idza da'akum da'watan min al-ardi idza antum takhrujun, Allah ya summa idza da'akum da'watan min al-ardi. Haka kuma idan aka kira ku bayan kun shiga cikin ƙasa, an saka ku a cikin ƙasa, idan Allah ya kira ku ice ku tashi idza antum turjun, kuma tahowa za ku fito daga cikin ƙasa. Ma'ana wannan yana as-sa'a za ta tsaya, kowa zai mutu shiga cikin ƙasa. Sannan masu yin mamaki ya zai Allah ya shi mutum bayan ya riddige. Allah subhanahu wataala ya ce idza da'akum da'watan min al-ard, idan kira ku zuwa gaban ƙasa kun shiga cikin ta, idan antum takhdun, sai ku dinga towa kawai. Wasu suna yin tambaya anna yuhyi al-ardha ba'da mautiha, yayin Allah ya raya ƙasa bayan ta mutu. Allah ya ce maka saukar masa da ruwa sai mu raya ta kuma bayan ta mutu. To haka kuma mai tambaya man yuhyi al-'izama wa hiya ramim, waye zai raya kasusuwa bayan sarar diddige? Allah ya ce kul yuhyi allazi anshaha awwala marra, ka gaya musu wanda zai raya wadannan kasusuwan shine wanda ya kirkiri kasusuwan tun kafin su ma farkon halitta. Saboda haka kiran da Allah zai yi wa bayi su fita cikin kabari abu ne mai sauki a cikin al'amarin ubangiji, tunda da cikin ayoyinsa ta kuma sama wal ardu bi amri, da umarninsa sama da ƙasai suka tsaya. Allah ya ce ku tsaya, sai ka tsaya. To haka kuma idan ya ce ka fito daga cikin ƙasa za ka fito. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake bada labari cikin hadisinsa ga sahabbai lokacin da alƙiyama za su tsayu a filin alƙiyama, idan an taru kowanne mutum zai dinga barkowa ne, ina tasowa, ina guntsurowa, ina tusowa, ina ɓaro kabarinsa, ina fitowa duniya. ta sabuwar duniya ce a wuri. Saboda haka idan aka kira ka sai ka ɓaro ta cikin kabarin ka taso ko sai gan kafin lafiya. Allah ba mu ikon cikawa da imani. Walahu man fis samawati wal ardi, kai dadin dadawa ma mulkin sammai guda bakwai wal ard da kuma kasai guda bakwai, da abin da yake cikin su gaba ɗayan su na Allah ne. Kullun lahu qanitun, kowanne abu kuma a cikin waɗannan halittun manya-manya, abin da yake cikin sammai da kasai, qanitun duk gaba ɗayan su suna wurin Allah, sun kuma miƙa wuyayensu ga Allah, sun kuma miƙa komai al'amuransu ga Ubangiji. Sai dai kawai dan adam ne kowa yawan sabawa Allah ta'ala. Da yawa daga cikin halittu ba dan adam ba, jinsi na halittu da suke cikin ƙasa ko cike cikin sama, kowanne lillahi qanitin, ina miƙa wuyayensa ne ga Allah subhanahu wataala, kuma ina yin abin da Allah ya yi. Amma wata istida, wata dama ce Allah ya ba dan adam sai ya dinga da abin da yake so. Walahu man fi samawati wal ardi kullun lahu qanitun, da abin da yake cikin sammai da kasai na manya-manyan halittu da suka fi na wannan duniya din tamu, suka fi dattin yan adam girma da kadari, lahi qanitun, dukkan su suna miƙa wuyayen Allah, suna kuma bin dokin Ubangiji kamar yadda umarta. Yan adam ne suke da hanyoyi na sabawa Ubangiji, kuma hikimar halitta ta suke nan dama. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk wanda ya aiki mai kyau Allah zai sa shi aljanna, wanda ya mummunan aiki Allah zai sa shi ata. Wannan shine na abin da ya sa dama suke going astray, suke wato anifin tafiya, canja hanya. Allah ina yi wa kansa kirari da tabbatar mulkin sa, ice wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Allah ya ce Allah yabda'u al-khalqa, shine wanda yake farar halitta, a taba ganin samfurinta ba. Allah shine yake kirkirar ta ba tare da ya taba ganin wani abu mai kama da ita wani ya halitta ba. Bayan yabda'u al-khalq, ya kirkira halittar, thumma yu'iduhu, sai ilalata ta lalace, ta fita gushe, thumma yu'iduhu, sannan sai ya dawo da ta a samfurinta na koyar da take.
wa huwa ahwanu alayhi Allah shine mafi karfin iko da tunda shine ya kirkiri halittar bayan ya shuta wuce sannan ya sake dawo da ita huwa allazi yuhyi al-izama wa hiya ramim Allah shine yake raya kasusuwa bayan sun diddige su zama kasa sannan sai ya dawo su a asaliyatan tunda dama ai babu kai aka yi ka sai aka sake tafiyar da kai a matsayin babu kai sai Allah ya sake dawo da kai Allah ya ce to wanda zai yi wannan shine da kansa wa huwa ahwanu alayhi shine mafi cancanta da dacewa yayin wannan tunda shi ka halatta وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم وله المثل الأعلى Allah yana da kwatankwacin irin waɗannan abubuwa halittu maɗaukaka wanda suke sun fi ƙarfin tunanin ɗan adam fi samawati cikin sammai wal ard da ƙasai saboda haka idan Allah ya shuɗar da su kuma sai idadin ailahul masal ala Allah yana da misalce maɗaukaka waɗanda suka fi iya abin da ɗan adam zai yi hakaito wa huwa ahwanu alaihi an yu'iduhu shine ifi cancanta kuma idada shi da yadda yake da Allah ya ce wa huwa al-azizul hakim shine mabuwayi kuma mai sarrafa duk abin da ya so ya sarrafa kuma ya buwayi ilimin komai babu abin da zai gagara ubangiji Allah ya ce daraba lakum mathalan min anfusikum mun buga muku misalai a karan kanku misalai masu yawa wanda za ku iya fahimta cewa lalle ubangiji shine mafi cancanta da abauta masa kuma ababen da ya ce saboda haka a cikin misalin da muka buga muku halakum mimma malakat aymanukum min shuraka fi ma razaqnakum shin a cikin abin da kuka iya mallaka na damamakinku ko kuma daga cikin abubuwan da kuke tarayya da su a cikin bauta akwai wanda za su iya azurta ku da abin da muka azurta muku akwai waɗanda za su iya ci da ku daga abin da muka ci da ku akwai wanda za